Assalamu alaikum yan uwana maza da mata. Akwai mutane waɗanda na sani a wasu daga cikin abokanai na zaka ga suna da mace ɗaya tana wahal da su, ba sa jin daɗin ta. So zan ba ku shawara, babu abin da ya kamata ku yi illa ku nemi wata yarinya ku ƙara da ita su zama biyu. Insha Allahu za ku ga komai ya canja. Mu dai ba sai mun ce wani abu ba, alhamdulillah ala kulli halin. Kullum a cikin raye sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama muke, kuma muna roƙonsa ya ci gaba da dawwamar da mu da soyayyar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allah ya bar mu da masoyanmu, Allah ya bar mu masoyanmu maza da mata. Na gode. Mai magana naku fitaccen jarumi Isa A. Isa.